kun ga wani abin kunya don girman Allah. Su kansu 'yan wajen ba su san me yake faɗa ba amma tafa mai suke. Wannan wani irin dabbanci ne, wani irin hauka ne. Ba maganin ba 'yan ta'addan da aka kama ba maganin su aka yi ba mafita aka fitar ba tsaro aka samu ba, amma wai ana magana wai ko mutum ma ko bari ba a yi ya ƙarasa me zai ce an hau tafa mai saboda tsabagen kwaɗayin abin duniya da birkicewar ƙwaƙwalwa. Ba dole mutanen nan su raina ku ba, wannan ai hauka ne. Dukkan su nan tarin munafukai ne, daga mai tafin har masu jawabin. Mu gyara muke so ba wai a zo a dinga mana tafi ba, mu ga aiki a ƙasa shine sai mu tafa. Mu ga aiki a ƙasa sai mu tafa. Amma mutum saboda kun san cewa bai ma san me yake yi ba, kun zo kun kawo shi yana kame-kame saboda ku kuke juye abubuwan da duk kuka ga dama. Kun zo kuna wani tafi. Jama'a ku farka fa, yanzu wannan sai a ce ku zaɓe shi 2027 kuma ku ƙara zaɓa saboda kare ya cije ku. Ku kanku duk wanda wa zai iya faɗan me yake nufi a nan wajen? Wa zai iya faɗan bayanin da yi? Wai mun san kuna ƙoƙarin me ake yi? Lokacin da aka kawo musu harin suna ina su ma'aikatan? Ko yanzu da suka zo aka sa sun kama wani daga cikin wanda suka je suka yi ɓarnar. Wai muna ganin ƙoƙarin da kuke fa an hau tafi saboda tsabagen cin kai. Wai fa kun hau tafi. Ya kamata ku farka jama'a, ku farka, ku gane cewa wa'annan mutanen ba ta ku suke ba, mabiyansu ba ta ku suke ba. Dama shi wannan ku daina ma maganar shi. Shi ba shi yake mulkar ku ba, in ma za ku sani ku sani. Domin bai da wani tsari da ya danganci mulkar ku. Tsarin su shine su sace dukiyoyinku, su tafi ƙasashen waje irin su Malta, su je su dankare dukiyoyinku. Ai mun gaya muku, lokacin da ya zo ya ce zai cire subsidy domin hana Najeriya cin bashi da ci gaban Najeriya, ba an cire subsidy ɗin ba? Mutane ba su shiga wahala ba, amma a hakan bashin nawa aka ciwo Najeriya. Kai in gaya muku gaskiya ma, kaso 70 na kuɗin shiga Najeriya yana tafiya ne wajen biyan bashi, kuma ba bashin ake biya ba. An rubuta a haka kaso 70 yana tafiya wajen bashi, kuma ba bashin yake tafiya ba. Kai tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya da za a biya bashi da shi, to kaso 80 sai ya tafi. Kaso 80 sai ya tafi. A haka ma sai wasu sun biyo. To jama'a ku farka ku san me kuke. Wannan shine magana. Mu 'yan gaskiya ba wata gaskiya da za mu zo muna ɓoye muku. Dole sai mun faɗa muku gaskiya. Mu dai burin mu ku bi, ba burin mu ku following ɗin wayannan mutanen da ba ta ku suke ba. Ba su san ma me suke yi ba. Burin su mutu su ba 'ya'yansu su ci gaba da azabtar da ku. Sun mai da ku gonar ba ma gonar da za a ce ana gyaran ta ba, gonar girbi. Ba a noma ba sai dai a girba. Allah ya sa mu dace.